An kai da ka gano ko? Shi ne daga nan har baya. Har baya din nan ne. A nan kai ɗakin iyali ne. To ɗakin iyalin ka ne zan sai gida kuma shi kenan ba zan leƙa ba? Zan sai gaibu ne? To iyali na ina ruwan da iyalinka. Ni da nake magana ɗakin ni ba ruwan da iyalinka magana ce ta gida in kuma za ka sayar bayin to dole ni zan ɗauki kuɗi ne in bara ban san abin da zan saya ba? Ya haƙuri. Wallahi tallahi ni ma kai na lura ce wallahi. Ina ganin ma kamar gulo da inci shi da kasa ko? Inci to ka mara ƙarfi. Kaga ba wani gini ba wani gida bane mai inganci. Ko ba haka bane? To haka ne. Amma komai ka gani za a sai shi ne da halinsa. Ko ba haka bane? Wallahi tallahi ran kai ni ma kai na ko lura ce. Wannan kuɗin ba ni na ci ba. Wallahi tsayawa kawai ne fa na tsaya masa akan 500,000. Bawan Allah nan mun neme shi a Maiduguri ba shi, a Lagos ba shi, Fatakwal ba shi, duk inda aka buga ba shi. Kotu kuma ga ta tsaye. Ai kaga irin abin kenan sai mutum a zo a da shi a bariki ya zo yana dan sai da lemo ko wani abun nan an zauna da shi sai an shekara 2, 3, 4, 5 an saba da shi sai ya dauka an san shi in ya je kwaso ta garar ma sai a ce an yadda a je a tsaya masa kuma kai in mutum ya daga ya tafi baka san garin su ko ba haka bane gaskiya ne ranka yanzu gashi na to ni wannan gida ku hukuma ku ne saboda naga akwai ku a cikin zancen ko ba haka ba gaskiya ne shi sanya ni zan shiga ai wannan magana da tunda dai naga akwai kotu a ciki na san in aka gama magana in aka yi ciniki a kotu za a sa mana hannu kwarai da gaske ko ba haka bane ne dan haka ma muka zo nan zan sayi gida ne saboda ina jikin wannan gida nawa kuma idan na sayi shi zan rusa shi musamman ko da waccan fuska so nake fuskar gidan ta koma dakunan suna fuskantar wancan tsakar gida wancan na can bankara saboda in haɗe ga baki daya naka ne ko ba haka ba naka ne sai da dama to babu sai da kai sai da dama babu komai ni dai matsala ta fita wannan bala'in nawa ne kake so ka sai da gida to alhaji ni mai nema ya zan yi ai ni da matsala ta 500,000 ce ko haka na siyar ni zan biya wannan kotu ta dalibi na 500,000 ake binka Allah shi kyauta amin ya Allah Allah shi kyauta amin ya Allah Allah shi kyauta amin ya Allah za a yi maka kai ma inda zaka amfana ko ba haka bane alhamdulillah ba zai yiwu a baka 500 kuma ka koma ka dunkule ba gaskiya ne gaskiya ne za a dan gida ne sai na shi gida 700,000 kai alhamdulillah ma ya alhaji kai Allah ji kai ka so aka ake so ba komai ai ni ka taimaka ga 500,000 na biya bashi 200,000 in je in kama wani gidan kuma da iyalai na dan juya yaushe zaka tashi yaushe zaka tashi alhaji me ya kawo magana tashi kuma an bani kuɗi ne ai yanzu ma sai tashi an ban kuɗi ya taya za a ba kuɗi akwai hannu kake so ko a banki idan a hannu kuɗi ba za su ba kuɗi yanzu sai dai ranar litinin a ciro maka a banki a banki wanne banki ne GT ka zo gidan sauki ni ma duk irin na waɗin ne na zuwa aha 700,000 ko 700 kai ofisa na sallame ka na ba zan baka 50,000 to shi kenan ba damuwa ga mu account din 05 73 Salamu alaikum. Alhaji Allah. Wani abubuwan ya. Ina can jikin shago nan da muke ɗayin yan haka. To sai na ga shigowar kallon gudu. To kuma dama ina son in ganka shi fa ne yasa na biyo ka a guje. Kada ya ce na wuce na ga so in hange ka a wani shago kaman abun yan kwalla haka ko? Dan ai ne muke dan amma kun ba Allah ka zo muna lissafi kayan ki muna lissafi wallahi ni ma so nake in maka magana. Nan makwabtan ku ko zan sami gida haka da bai wuce na miliyan 1 ba. Na sayarwa? To bari za mu magana bari za mu yi. na zuwa ka ce gidan miliyan 1 kake nema gidan miliyan. wannan ya maka ina zuwa ban Allah Idan ina wannan ya ma ɗaki ne nan waje akwai ɗaki 4 ciki kuma akwai 3 yayi to shikenan zamu ban Allah kun magana a me sai me gida ka siya nawa kace ka siya ni dai an sayar min miliyan 1 na sayar ma ni wannan gida mallaki na yana wane na sayar maka magana muna alhaji kuke ba
Alhaji lambobi kwaya wani da baka. na zubin karsa na jin Kwaya hudu ko? Goye su. Sai an jima. Ba wala. Yau ke da ka kuɗi. ina alhaji wato kusan ciniki cikin ciniki za a yi wallahi magana gidan nan a takaice ma dai mun ma kai Ba mu kai ba. Na fara baki lambobi na fasa. Saboda daga alaman zai mun almanda hana. ai muna tare dan Allah kai hakuri. zan sa masa account Kai hakuri ni in bar gidan hayan nan. Kai hakuri dan Allah ni. Kar ma ya hakura. Ba kuɗi ba gida na bane. Ka gane ko? Gidan Dan muka yi cinikin kai zan baka 50,000. Shi wannan wane ne? ni Wannan ne dan sanda ne ai gidan ma ai akwai rigima ne da kotu ne. wannan kotu ce ta sa a sai da gidan To Ka kai gane? ma zan baka 50. Kai Alhaji kai hakuri da 50 kai ma zan baka. Alhaji je ka makarasa. ai mutum ne Wai fi tafi laifin Allah wai a gabanka da kai da gidanka a daga cewa wai za a banke wayan nan kofofin gaba daya nan gidan gaba daya nan bangaren zai rushe zai mai kofofin kuma haka to ban sayar ba to shi ka san abin zai ko ma mai zai ko ka sani ko ya mai shi gidan akwato nan wai inda yi to ba gidansa bane Yanzu dai Alhaji Ka ga dama? ne ka bata min ciniki. a to ai yana ga mun magana ne ni ya bai hakuri. ni bai kawo wurin da barkaci na fa ka zo ga abin nan Alhaji eh nan gidan ne a gaban hukuma nan gidan ne ya gidanka ne gidan sayarwa ne je ka waje na fata sayarwa ne. to ban sayar ba Ya fi kiran Abokina ne idan muka gama ai zan so ya samu hannu a takarda. a takarda wai ka sayar miliyan da Na sai miliyan ɗaya chip na sa. a'a da kana da Yanzu dan ba ni lokaci da Allah. Ba ni lokaci. shi kasuwanci Kana ji ko Alhaji? kana ba Wato ka san nan inda muke haka. Mu yanzu kuɗi su shigo mana lokaci ɗaya. Ba wasa ba wani wata matsala bane. Ka ji maza? Na yi banna ne a baya. Duk lokacin da irin ne shiga wannan irin na shiga harka. Na sa nan ba na sa nan ba. Sai ka ga na samu miliyan 1, miliyan 2, miliyan 5. Amma sai in kashe su a banza. To shi ne wannan karin yanzu abin da nake sa rai miliyan 7 ne za su shigo. kai ka ji kuɗi Kuma duk da gama wasanni na saura wasa ɗaya ya rage. wasa Wasa ɗaya ya rage ana gama wannan wasan ina ga maka miliyan 7 za su shigo. Dan miliyan 1 Alhaji kai ma zan baka 1,000. Kai ma zan baka 1,000. An gama. Ku dai dan bani lokaci. kudin ba su a hannu kudin wasa kake jira sai wasa yi wasa sannan ka samu kudi Mai jaben ne. Ka san harka yadda ta. Mangala Mutum na yi wasa Allah ya dubu ko da zaki zai wasa za ka da miliyan 7 ka ga da mutane ma kuta kai ayi magani tusa za ta kakan bakin ciki Mangala buga wasa Gashi na yanzu saura ma minti 10 a tashi. Kai. Allah ka ba mu sa'a. Amin ya Allah Abu kenan ka gani? Ka gani? Saura minti 7 a tashi. ni ba na gane komai a cikin gaba ba ni ka kusa faɗawa ai lokaci ma yayi a cikin wani saboda ka sha wahala zan baka 5,000 Oh my God! Sun fashi. me wai Wallahi na faɗi. ka yi me Na faɗi wallahi Alhaji. to ka tashi ka kaba jikin hama da sai ka Wani irin tashi in kakkaɓe jikina ina gaya maka na faɗi caca ka gaya min wani na abin nan. Sun farke. wai ba wala to ka sallame shi kudin ka bashi miliyan 1 wannan ba sai ka je wace ai wannan wai wani abu ne da shafi gaskiya ne Ne maka bayani ka fahimci ni ma caci na shiga inda asilan caci ban din da shi ne miliyan 7 din za ta shiga ni ma asara ne wai ba wala wai da ba kalo ce kalu mun nake yi mana a wani ban ya fi jabi ya ban ai ni ka buga da ni ban gane na buga Alhaji ba da kowai kamar sai alan bada ya ni ma ba san lambobin da na faɗa abu na ta neman ka sorry fa eh sorry wallahi gyan ɗin ku ya kare Allah na sani sai me kuma Allah ba wani dan abin nan wallahi mai shayin nan ma ban za ka tafi ka bani kohi na ta kuma rubanka ba ta ka bani madari ka sai an jima dan yi ba Allah mun tsaya ni ma na manta inda ka uku bakwai tsaya a zaka Gida. tsaya na fasa saya kawai kai wamsa ka bannan ka ni bannan to ya abokin ne kuri na zo mu tafi nan ke ne Allah, je kai. yana dan san da kai za mu koma kotu o bisa za mu koma kotu dole ne mu koma Kuma kotu ai ne ka maka dokado dole ne mu koma kotu Alhaji mu je Alhaji! ba Ni aka maka dokado kawai ni aka maka dokado